Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da PS News Hausa. Labaran namu na yau suna cewa bayan harin ranar Ladi, 'yan bindiga sun sake sace mutane ranar Litinin a titin Kaduna zuwa Abuja. Kada ku manta labarin kai tsaye yana zuwar muku ne daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Da alamun 'yan bindiga sun koma garkuwa da mutane hanyar Abuja Kaduna bayan hutun ɗan lokaci. Sau biyu kenan cikin kwana biyu da aka yi awon gaba da ɗumbin matafiya a tsakiyar titi. Gwamnatin jihar Kaduna har yanzu ba ta yi magana kan wannan lamari da ya auku a ranar Litinin ba. Abuja, tsagirin 'yan bindiga masu garkuwa da mutane sun yi awon gaba da ɗumbin matafiya karo na biyu a babban hanyar Kaduna zuwa Abuja. Lamarin da ya auku ne a ranar Lahadi 22 ga watan Nuwamban shekarar 2021. Kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa 'yan bindiga sun farmaki matafiya ne misalin karfe 4:30 na yamma kuma suka buɗe matafiyan wuta. Masu idanuwan shaidu sun bayyana cewa kusan waje ɗaya aka tare matafiya ranar Lahadi da kuma ranar Litinin da kuma na ranar Lahadin da ta gabata. Kamar yadda shaidun gani da ido ya wallafa cewa mai idon shaida wanda ya tsallake rijiya da ba Lawan Sani ya ce akalla motoci da aka kwashe mutanen da suke ciki. Ya kara da cewa sojojin sojoji sun isa wurin da abin ya fare, amma tuni 'yan bindiga sun aikata aikinsu cikin mintuna sun shige daji da mutane. Na ga motoci 18 mallakin Zamfara Mass Transit, wata Toyota Yaris Balkonda Golf da kuma wata daban wadda ban san kirarta ba, an buɗe motocin wuta. Don muka tsallaka za ku ji cewa yunkurin ji daga kakakin 'yan sandan Kaduna Muhammad Jalige ya ci tura. Karo na biyu cikin mako guda. Haka ranar Lahadi muka kawo muku yadda 'yan bindiga suka yi awon gaba da matafiya a babban titin Kaduna zuwa Abuja. Wani faifan bidiyo da aka saki a kafafen ra'ayi da sada zumunta ya nuna motoci akalla biyu da aka kwashe waɗanda ke cikin tsakiyar titi. Shin kana da wani labari da kake so a wallafa maka a duniya ko kuma abin da yake faruwa a unguwanninku? Za ku iya turo mana sako a pofox7@gmail.com. da mu duba labarin sannan mu inganta shi, sannan mu duba ingancinsa, sannan mu wallafa shi a duniya. Daga wata majiya a bidiyo na sakonni 31 an ji mai ɗaukar bidiyon yana cewa wayyo Allah sun kwashe abokanmu yanzu muke zuwa daga Kaduna yau 21 ga watan Nuwamban shekarar 2021. Akalla mutum ɗaya 'yan bindiga suka harbe a Lahira. Ƙarshen labarin kenan da ya zo muku daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Idan a YouTube kake kallon wannan bidiyo kai kokari ka danna mana subscribing, idan kuma a Facebook kake kallo kai kokari ka danna mana following domin kasancewa tare da mu.